To, ka yi haƙuri da Allah malam da Allah. Yanzu maganar gaskiya ake ana so ne a lallaɓi bas ko ba haka ba masoyin ba mu ta kallon so halitta. To yau ne ba kar ku bari a baku labari da karfe 8:30 na daren yau Juma'a za a saki episode 12 in Allah ya so yadda. Kayi alƙawari ko baka yi ba? Za a saki yau din? Za a saki malam. Ya labarin episode 13 din nan ne. Ai akwai bala'i a cikin. Episode 13? Ba zan ce komai ba ne. Episode 13 akwai bala'i. Akwai bala'i episode 13 kan ku bari a baku labari. So halitta yau ƙarfe 8:30. Saboda akwai abubuwa sosai, akwai munafurci, akwai gulma, akwai mugunta. Ga malam fa. Malam! Ya ake yi ne, ya ake yi ne. Malam ya kawo ku asibiti kai da mutuninka. So halitta on set. A yi musu hai mana. Ai ya kuke. Su budurwar wa'e gulma ake ta yi. Jalla ji wannan sai wani kwalliya take ta yi. Ina yin kwalliya ne saboda in yi kyau a cikin so halitta. Kin gasa kasha ko? Malam ya mushi sinaci. Malam ya mushi sinaci. Gaskiya wannan yaudara ce. Ina wa kashan mai? Nawa kasha yi? O kasha fa shi ma je sallah. Kai men kai ban gane ba ake ma kasha kwace ne? Za a haɗa malam na malam yake ana magabu kalliya. Kai Ya ce a malam kwace. dama ya ce ina da kyau ko ba ku yarda cewa ina da kyau ba ne. Gashi ana ƙara gyara mai. Wai cewa ya waya a tsazo. Akwai abin da za ka yi. Wai saboda ya fito a cikin. Oboy bai dawo ba. Ga Oboy nan? Okay, aka muka gobe. ta tsaya jira. Ka je sallah. Wallahi kai muka tsaya jira. To mu je mu ci gaba mana. Mu je ba lokaci. Wannan shine baban Usman. Ni ma na ce Mene a cikin wasa da mu? To jama'a. To jama'a. Jama'a set ɗin so halitta episode 13 zai zo muku nan da ba daɗewa ba.